Kai soyayya ce ko? Idan kana so mace ta kware ma ta rika binka kamar bi ta zaizai to ka je ai maka uku ai maka bulle taya a fuskar ka. Matan yanzu suna son me taya zane a fuskar sa. Ana kwakkwaye ma fuska za ta kware ma da soyayya. Yauwa muna tsagun gobirawa, muna na baburawa, muna na kaga likita dakata. Ni fa tsagu kawai ne zo kai mun. Dan haka koma wani iri ne kawai ka zana mun tsagu taya a fuskata. Ba damuwa. Akwai na miliyan 1, akwai na miliyan 4. Wanne daga ciki kake so a yi ma? Kai, Na'am. tsagu ka zo a yi ma? Akwai inda zan kai ka a yi ma arha bagas. Nawa? 1000. 1000. Wallahi. Kai! Na'am. Da kuka zo yi nan? Tsagu na zo a mun guda 30 a fuskata. Kai! Tashi ka je an gama maka. Ka tafi na ce an gama maka kake wani. Yalla bai, wannan kuma fa hatsari suka yi? Ba hatsari bane ba. Bulle ne aka yi masa guda 1. Kai kuma guda 30 za a yi ma. Kai! Maza ka yi go a yi ma saboda kar ka ɓatan lokaci. Na fasa. Ƙarya ne. Koma ciki!